Barka dai, shin kuna so ku koyi yacce ake haɗa website cikakke kuma da harshen Hausa? Misali kaman kuna da kamfani kuna so ku haɗa website da kanku, misali kaman website na portfolio naku wanda za kana amfani da shi na karan kanka ko kuma website na gidan abinci misali kaman Hajiya Sima da kuma website na wani ma'aikata da kuke so ku yi kuma da harshen Hausa. To ɗan uwa wannan channel ɗin don ku ne, wannan channel ɗin naka ne, ka zo inda ya dace. A wannan channel mai albarka za ka koyi yacce ake haɗa website cikakke tun daga farko, matakin farko har zuwa kai ma ka haɗa website naka cikakke. Kuma abin mamaki daga ƙarshe shi ne ka samu certificate na cewa ka koyi wannan course ɗin. Idan ka duba za ka kalli akwai logo na Google da kuma Microsoft waɗanda mun yi register na partnership da su. Idan ka gama wannan course ɗin za ka samu certificate naka. Ɗan uwa idan ka bibiye mu a wannan channel ɗin, na farko za mu koya maka yadda ake haɗawa da yarukan da kake buƙata da me kake buƙata da kuma wani mataki ya kamata ka bi tun daga matakin farko wanda bai taɓa haɗawa ba, bai ma san ta yaya ake haɗawa ba har zuwa matakin ƙwarewa na expert. Idan kuka bibiye mu a wannan channel ɗin za ku koyi yadda ake haɗawa. Mun gode, ku yi subscribing ku fara koya. Mun gode.